yana aiki ya yi sosai kuwa. Kai sannu. Barka. Alhaji. Ka ga ta ko? Wannan ina ka samu? Ita ce. Mun sai mu tara kuɗi ba su isa din. Tawaye. Wannan ba. Wannan tawaye. Tawaye. Wannan tawaye. Kuɗi na. A gurin wa? A gurin wa ka saya? Ba sai ne ba. Fan biyar na bayar. Waye ba? Waye baka? Ni ba zan bai maka komai na mangare ba ni. Na ga wanda fara ta wani. Kai ta wace? Wannan riga ta wata alaji ce. Amma ni na mangare sanya shi ya kawo ku. Tube ta wace? A ba zan tube ba. Ba fa zan tube ba in ga ba. To ka tube mana. Ba ni fan biyar. Ka tube. Ka bani fan biyar nan tube ba. Ka tube aka ce. Ba zan tube ba. Kakka marar ma. Ka tube. Ba zan tube. Me gari. Me gari. To mutum wajen mai gari. Je gun mai gari. Yaya lafiya? To ne kuma. Kai san kira ya kan rike shi. Allah mu je. Lafiya? Lafiya. Na mangane ka mai riga kun gani na baci ban biyar dingina ne. Alhaji hadda ta irin wannan kai da ba abinda kuma ma ba halinka ba Alhaji ka zo ka sa kuma a sake shi kuma saboda Allah to ina za ku kai shi ba sake shi. To ina za ku kai shi? Ai ba wani ku za kai shi ba. To ina za ku kai shi? Jima sai muke ta rigar nan kawai. Amma dai Alhaji kai ma dai yanzu ka fara shiga irin harkar wallahi kananan yara din. To Allah ya kiyaye. Ai haka za a yi zuwa. To da inda na gaya maka haka za a yi. To kuma liman sai wajen wannan hatsi billahi. Sai kokari a ga an tafi. Alhaji Allah. Barka da zuwa. Ina gajiya. Ina lafiya. Ina gajiya. Sai kira lafiya lau. Ya lafiya ku so kuma lafiya lau. Lafiya kenan. Lafiya kenan. To me ya faru? Ina murna. Na ce na saya a wajen kaso rogo. To haka. Sai aka ce ai wannan ba ita aka ce a sayar ba. To an ce ba ita aka ce a sayar ba za a je a dauko da aka ce a sayar din na kuma riga na bada kuɗin. haka. A waccan ko a wannan? A wannan muka biya aka biya. Wannan muka biya. To za a je a kawo wata a sake ciniki. A to waccan ki haka ne. Ko ba gane bane. Da suka tabbata tsara ganin su ba. Na zo zan wuce ta kowa sai na gaida sa riga. shi kurma. Kurma sai nace wannan riga ta ce. Bayan ku ba da shi aka je wurin ka ba. Nace ya aka kasa ta. Yace ai da soro gode ai na mangane ya sayar ma. Na kusan da na da ne mu unguwa ake dade. Kaga na manganin da kake gani a cikin. Shi dani ne. Kwarai. Gaba ga wasu rashin hankali suka fi shi amma shi ne mai wayan sosai kuwa. Mai wayan cuta. Ai dan bariki. Yanzu da gida zan shiga amma na fasa. Na fasa shiga gida. Shi jingina aka ba. Mu je gidan nasu gaba ɗaya da ni da ku har da ni wa da gidan. Mu je gidan. Ya kai da Ya same ku. bismillah.